Thank you very much. Ya sunanka? Sunana Ibrahim, amma na kirana da IB musician. Wow, nice name. Thank you. Please, Allah, ina so ka taimaka min ne. A satin da ya gabata cikin shirin Dadin Kowa Sabon Salo. To, amma fa ina jinjina basira irin taka. Yanda Harusu yaron nan ya warke ya samu lafiya. Na ce to ko kai ma kana da wani dafa'i ne irin namu na almajirai. Amma da akwai ranar ƙin dillanci. Ranar ƙin dillanci ɗaya ce. Ranar da rigar mai gari ta bata a gurin dillali. In ba a same su a gurin Adama ba sai me sai abu wani sarkin a sha kiɗa. Gani nan zuwa yanzu kuwa. Baka san yarinyar bane ba. Muguwar yar akuya ce kana ganin ta anan. Wace ce yar akuya? To ni Hannatu wargi ce ni daidai gugun kuwa. Idan har ni yar akuya ce kai kuma dan bunsu ko? Dadin Kowa Sabon Salo. Ban yi tsammanin ganin ka yanzu ba. Gashi maza ka je kasuwa ka karo mana kaya. Allah ga ta malam. Me ake ciki yanzu? Dama malam dama wannan ne nake so in samu kanshi. Na kwana? Na gajiya. Har an fito? Wallahi, sauri ma nake zan je CDS ne saboda ina cikin kungiyar cigaban matasa. Okay, to yana da kyau Allah ya taimaka. Nace tun da kawunka ya fita ko aka taimaka ka kai kanwarka makaranta? To amma dai gaskiya sai da ga mata sauri saboda gaskiya ba na so in makara. To shikenan. Bintu, yi sauri ki fito ku tafi. Ya ce mata ina jiran ta waje. To shikenan. Bintu. Tukur an tashi lafiya? Lafiya kalau Sadiya, gida ya aiki? Lafiya kalau. Madalla. Wannan kati za sa miki? A'a sai da ita zan yi. Sayarwa? Ko ta zaki canja ni? A'a ba sauye wata zan yi ba, ina buƙatan kuɗin ne. To me zaki da kuɗi kuma raka da zai saki canja waya? Ki sai da waya ki kai. Gimbiya ce ba ta da lafiya kuma tana buƙatan in kai mata abinci. Allah sarki, Allah ya ba ta lafiya. To amma ina ganin ai ba sai kin sai da waya ki ba. Na ranta miki kuɗin mana, ku je ku yi amfani da shi in ya so idan Allah ya tashi ka faɗa ta sai ki dawo min da shi ko kuwa? A'a, ni dai kawai ka siya ka bani kuɗin. Na zan samu kuɗin da zan biya ka. Allah zai hore mu. Saboda kuna buƙatar waya saboda kuɗin sada zumunci tsakanin ko kuwa ake gani. To amma nawa ke buƙata? 500 ma ya isa. 500 ta isa? To shikenan. To gashi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ga wayar. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sannu da zuwa. Ina kwana malam. Lafiya kalau. Ba na ce na gaishe ka. To alhamdulillah yana lafiya ko? Lafiya shi kalau. Na amsawa.
Ko babana ya da shi zai kawo ni sai kuma wata matsala da wannan yana da uzuri. Shi ne ce ga shi domin ba. Wato wannan kuɗinka ne na abinci, sabulu da kuma sauran bukatu. Yanzu bari a ɗauko littafi sai a rubuta ko? Ni ma gashi aka ce ka kawo min tsaraba. To masha Allah. Madalla, Allah saka da alkhairi. Kai. A gaskiya na ji daɗi da kuka je gida, kuka sada zumunci, kuka taimaka iyayenku da aikace-aikacen gona, sannan kuma kuka dawo akan lokaci. Alhamdulillah, na ji daɗi. Yanzu abin da za a yi, sai ku ɗauki kayanku, ku je ku ajiye inda ku saba ajiyewa, ku huta, zuwa can anjima kuma sai ku yi shirin karatu. Allah ya muku albarka. Sam, ba zan yarda da wannan sakacin naka ba. In baka yi abin da aka saka ba, sai yaushe za ka yi? Ai haƙuri malam, ai haƙuri. Wa alaikum salam. Yawwa, kalla. Zan turo maka mudi a bashi wani aikin. Tunda ya kasa kammala wannan. Malam. Yi mun shiru. Ba na son wata magana. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam waye? Kai Ibrahima. Na'am. Za ka iya riƙe shagon nan ba tare da kulawar mudi ba? Insha Allah. To ka ci gaba da kulawa da shi zuwa wani lokaci. In ya dawo zai faɗa maka abin da ya kamata kai. Za mu je wani guri tare da shi. Kai. Tashi mu tafi. Sa'adatu sa'ar mata. Aibi. Sa'adatu lafiya? Wani abu ne faru? Gimbiya ce. Gimbiya ce me? Me ya same ta? Ba ta da lafiya, tana kwance a asibiti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wani asibiti take? Tana babban asibitin Dadin Kowa. Amma ya jikin nata? Da sauki. Dauki wayar mana. Hello kawu? Yanzu nan? Yana nan zuwa insha Allah. Kawuna ne kira ni yana neman na yanzu nan. A wani wata take? Tana watu kusa da ɗakin yara. To shikenan zan zo insha Allah. Allah ka ka lafiya. Kin ga mutuniya ta, ya kamata mu haɗa kanmu in sake nema mana wata sana'ar da za mu dinga yi muna samun abin rufin asirinmu. Kin ga mun daɗe ba wani abu da muke yi wanda za mu dinga samun koda na abinci ne a ciki. Ni dai ba na son tallan nan, wancan ɗin ma da ne ba kuɗi na samun ba sai ji bukata da akwai. Kin ga ya, ana ta roki kina ƙara gocewa? Ni dai kawai wahala zan sha. Sannu Asabe. Yawa sannu. Salamu alaikum. Sannu alaikum salam. Sannu Gimbiya.
Yawa sannu. Ya jikin naki? Jiki da sauki. Allah ya ƙara sauki. Allah ya baki lafiya. Amin. Sa'adatu, ganki a waje mana minti 2. To. Dan labarin ganta. Ke kawo nan. Kulin na nawa ne? Wainan mata nawa ce? Murin irga. Dakata. Kawai kamantawa zaki ki faɗi kuɗin. To, kulin zai kai na 300, waina kuma za ta kai ta 480. To, idan an haɗa kuɗin nawa kenan? Ya kama 780. Ba ta 1000. To aka rama kallahu. Ki raba musu kowa ya samu. To aka Allah ya karba. Amin. Saboda haka ki bashi. Haba Sa'adatu, ban ji daɗin yadda kika yi ba, muka yi alkawari da ke zaki zo biki zo ba. Amma ina faɗa miki dalili na ko? A duk da haka biki ga yanda ran Madam Gloria ya ɓaci ba, har ne ma ta tayar min da hankali. Ita ce ma ta matsa min sai na zo wajenki. Amma biki ga yanda jikin Gimbiya ya tsananta ba? Ni na yanke shawaran babu inda za ni. Iye! Don kuturun wulakanci. Anti Kyauta, ki kwantar da hankalinki. Da zaran ta samu sauki, tafiya babu kama hannu. To wallahi biki isa ba, na rantse da Allah yarinya kin yi tsororo. Dala lemo nake so ka samu na 200 sai kuma ayaba ta 300. Ka samu wancan babbar mana. Ta fi karfin kudinka. Ba damuwa ka sa. Ciao. Hello Bintu? Kin ga dan Allah ki tara dai so kawai ki wuce gida kawai. Wallahi akwai abin da nake. A'a, wallahi da abin da nake kawai ki tara dai so ki tafi. Ka gabban canjin. Motsin wa nake ji a nan? Ni ce. Au, kin gaji da wajen kenan? Akwai sauran dumame ne, yunwa nake ji. Sai ki je can ki nema. In ce ko fita kika bar ni a cikin gida ba, wato taki ta kawo ki. Ni dai a bani yunwa nake ji. Ke, wannan magana abinci ke damuna da shi babanki ya kawo ne? Ni ko kanzo ne a bani zanci. Idan baki da abin yi mai mahimmanci, sai ki koma inda kika fito, ko ki je can wajen babanki inda yake aiki ya baki abincin ki ci, tunda kin ce ba za ki sana'a ba. Ko baki ji ba? Haba yar uwata, wai me yake damun ki ne? Ki duba ki ga irin halin da kika sa kanki? Bayan matsalan da kike ciki? Ki sanar da ni abin da yake damun ki. Haba Sa'adatu, yanzu tafiya zaki ki bar ni? A lokacin da nake buƙatar ki, kin san fa bani da kowa sai ke. Dan Allah karki tafi ki bar ni. Ki kwantar da hankalinki. In dai akan wannan maganan ne, na fasa tafiya. Na gode Sa'adatu. Kai ni fa gaskiya na gaji. Mun raba muku yana in ya so ku cinikin da mutum uku suka yi sai in raba mana gaba ɗaya don ni gida zan tafi.
To ki bari mu ƙara sagun mai shayin can ya so yake tafi gida. Gaskiya ni raba muku zan yi yau ba zan je wajen mai shayin nan ba. Ni fa na san adadin kuɗin da aka ba naira 1,400 da yan kai. To wai ca ne zan hana ku? Naira 100 zan ba ku rike ragowar. Cap, a wallahi ba ke saba 150 zaki ba mu ke rike ragowar. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Gimbiya sannu. Yawa. Ya jikin? Da sauki. To Allah sauki. Ke kare shi anan ne? A'a. To. Ka ji aini da wata magana. Ya zai a batta ita kaɗai? To ba abin da na gani ba zan faɗa tunda ban ga yan biyun nata ba. Aibi kenan kana da rike magana. Gaskiya ne to gimbiya ya jikin? Alhamdulillah. Dama tuntuni na gane baki da lafiya amma ki kika iya da kika dage ki lafiya kika lau. To ai ba boye maka ne ba. Haka ne. Ai jikin ma da kyau. Ɗazu likita ya zo ce zai sallame mu magani kawai muke jira idan ya kama na za mu tafi. Okay. Hakan ma ya kyau. Bar ruwan isha da Allah. Kin ga yi zama ki bar na wuce. Kawo mu bata. Okay, to bismillah. Na gode. O aibi. Me kuma haka? Gani ne kana abu kaman mace. Kai, kin fiye surutu Sa'adatu. Barin haɗa mana kayan mu. Daga yazo sai mu tafi. A ki bari, in dai kayan ne zan haɗa. A bari mu. A Allah ki bari. Allah bari. A ki bari. Assalamu alaikum. Mutumi na? A washe kana cikin asibiti shine kuka neme ni ko? No ba ka bane abokina. Ka gane? Ina so daga wannan ziyarar ne in yi so sai kuma in leka office ɗin kamar gaisa. Eh mana. Assalamu alaikum. To ya kai. Lafiya lau. Ya ayyuka. Alhamdulillah. Gaskiya ne. Sannu Asabe. Yau sannu. Ya jikin naki? A ciki da sauki. To Allah ya ƙara sauki. Sa'adatu. Wannan su ne magungunan da likita ta rubuta kuma duk yanda za a sha yana jiki. So ta sallame ku kuma. To. My guy. Ya ne to? Don koma bakin aiki. To dama ina da magana mai muhimmanci da zamu da kai. Da haka mu je waje sai mu tafi. Ta go? Yawa. Dr. Faruk. Ai Asabe, wallahi aibi yana burge ni. San da zuwa. Bari raka ka. Da ka bar shi. Ka bar shi din da ya raka ka. Ke kika jefa min ayaban nan dama don in faɗi? Ni dai ba ni bace ba sai dai kaina ne suka tsani. Lalle kulluwa baki da tausayi. Harkan nan taki babu iska sai iskanci. Nan ma ya isa. To, ni zan tafi. Amma
ka yi tsammanin gani na kowane lokaci. Na'am. Ka riƙe amana. Ka ci gaba da zaman ka yadda ka saba tare da bin ka'idojin da na shimfiɗa maka na zama a shagon nan. Ka ji ko? Na ji. Ka kula sosai da irin mutanen da kake mu'amala da su. Na fahimta. Sai ka ji daga gare ni ko daga gun malam. To. Allah ya kiyaye. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ala. Malam Idi Road Master. Assalamu alaikum. Gaisa mana. Ina gajiya. Lafiya lau. Wani ga guri mu je ayyukan naku. Da godiya mana. A ina gaba da mu anan ma za mu iya magana dan ba wanda mai tsiyi bace. Gaskiya ne. Yau kamar yadda aka saba akwai almajirai na guda 4 da suka yi sauka nake son su samu sana'ar hannu. Shine ne ke so in kasu wajenka dan su koyi irin wannan sana'ar taku. Malam ai na ganin da ba sai ka zo da kanka ba ko turo suka kace da gurin ka suke ina ganin haka mai yayi. To madalla sai dai ka san an ce zuwa da kai yafi sako. Haka ne. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Dan yanzu akwai yaran da nake koyawa aiki kuma gurin mutum bi ne kawai da ni. Wannan ne ai ba damuwa. Mutum bi ma Allah sanya masa albarka. Tunda ba yau aka fara ba. Rago biyun kuma sai in kai su wajen awwal mai walda. Ya za a yi kenan ya kai su ai. Ba wani abu bane. Kawai dokoki ne na wannan garejin da ka'idoji inda za su bi ina ganin ba matsala haka. To alhamdulillah masha Allah. Godiya nake. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da ni zan koma. Madalla. Assalamu alaikum. Ɗazu ba na jin ka ne fa. Ka ga maganin gimbiya ne. Ka ga kake cewa a barta ta ci gaba da aikin nan nata. Ita kenan kullum cikin rashin lafiya? Dama kake saka ake ɗaga mata ƙafa. Har yanzu fa ba a sallame ta ba. A gaskiya na gaji. Ɗazu ina girki har yankewa ne. Gashi ko aiki ban je ba sai fatan nan sa ta kama min aiki in ya so na rama mata wata rana. To ni dai wannan abin ya ishe ni in ka dawo ma karasa magana. Anti, wai maganar gimbiya ce? Wani abu ne? Manta ne da mun faɗa miki ba. Dan gaskiya ba ta da lafiya har kwantar da ita aka yi asibiti. Na sani. Domin asibitin mu aka kwantar da ita. Dan na ma shiga na ganta. To amma ya kamata a ce ta turo wani ya mana bayani ai. Kaga sai mu sai na za mu tsara aikin gidan nan. Haka ne anti. To amma tabbas ne na san ba ta da lafiya dan kwantar da ita kai. Ni dai ba ruwa na riga na ga ya kawunka. Na gaji da wannan halin nata tunda dai an biya ta kuɗin wancan watan to na gaji. Ni wata yar aikin zan nemo. Ya isa haka. Anti Binta ta dawo ne? Ba ta dawo ba. Ko za ka je ka ɗauko ta? To shi kenan. Raja ɗauko ta. Sadatu? Kuna ina ne? Na zo asibitin ban same ku ba. An ba mu sallama ne tun ɗazu. Gani nan zuwa gidan. Domin kuwa baya ta haihu. Me ya faru anti Kyauta?
ki bari idan na zo kya ji koma menene. Wa alaikum salam, sannunku. Lafiya kalau. Lafiya lau. Bismillah, ga waje ku zauna. Yawwa, yanzu tunda Allah sa kun sauke alkur'ani mai girma, kafin ku samu cikakkiyar hadda shine na je wajen Idi Road Master makanikin nan. Muka tattauna da shi akan cewa za ku rinka zuwa kuna koyon sana'ar. Masha Allah. Kamar yadda muka saba da shi, gaskiya yana da dokoki da ka'idojin aiki a wajensa, amma zan muku bayanin su. Hakan yayi kyau, masha Allah. Don haka na so za ku je kasuwa ku sayo yadin da za ku ɗinka kayan da za ku rinka sawa a yayin da kuke koyon aikin. Masha Allah. Idan kun ɗinka, nan da kwana 3 za ku fara fita aiki, amma za ku zo mu tsara yadda za ku rika karatu ta yanda ba zai ci karo da aikin da aka rinka koya ba. To madalla, don haka yanzu kuna yi tashi ku tafi. Allah ya sanya muku albarka a ciki. Allah ya taimake mu. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Lafiya Ibrahim? Ina Gimbiya? Tana ciki a kwance, kasan jikin nata, ko a taso ta? No, ba sai kin taso ta ba. Kawai idan kin shiga ciki ka sanar da ita. Me abin sanar da ita, kawai ka zo mu shiga ciki. Okay, to mu je. Gimbiya jiki? Alhamdulillah. To, ni dai dalilin dawata dai shine gaskiya anti ranta ya ɓaci sakamakon rashin zuwan ki aiki da baki ba. Amma ta san ban da lafiya. Ta sani. To amma dai gaskiya ta kasa fahimtar maganganun da faɗa mata ne a game da ke. To me sai ta antin take yin haka? Ko dai da wata ne a ƙasa? Ba komai. Kawai dai ranta ya ɓaci kuma na ji tana cewa za ta nemo wata aikin ne. Gaskiya Gimbiya ki daure ki je ki aiki gobe. Aibi, hakan ba mai yiwuwa ba ne. Gaskiya Gimbiya ba na son ki rasa aikin ki. Domin gaskiya ran anti ya ɓaci kuma da gaske take. Aibi, ni kawai na sadura. Duk abin da Allah ya shi kenan. Sadatu, ki saka baki mana ko za ta yadda. Ai ba abun in faɗa mata bane. Tunda ba ta da lafiya ba yadda za ta yi. Shikenan. Jima na Aibi. Gobe idan Allah ya kai mu, zan je a madadinta, zan wakilce ta. Yawwa, kin ga kin sa hankali na ya kwanta. Na gode yar uwata. Na gode da irin kulawan da kake ba mu. Babu komai. Kawai ke dai Allah ya shige mana gaba. Amin. Salamu alaikum. Wa alaikum salamu. Maraba da kyauta. Su kyauta manyan gari. Lafiya dai ko? Lafiya mana, ke ma kin san ragon kuɗaɗe na biyu. Ina ganin ki sai daga bana ya faɗi. Gaban ki ya faɗi sai ka ce ke ku kin ga mutuwar ki? Kin ga zo mu shiga ɗaki. Ga mun dako na sai mu ci. Man dako kuma ai sai ku sabuwa. Ni yanzu shiga ki lalubo mun kuɗaɗe na. Wai, hakurin nan dai da kika saba yi kyauta, shi zaki ƙara yi. Garin ne sai a hankali. Hakuri. Shiga ki ɗebo mun ruwa na sha. To, bari in ɗauko ni. Yawwa. Alhamdulillah. Ruwan na cikwa da ɗan sanyi-sanyi. Wallahi, kisan daga randa na ɗebo shi. Allah sarki. Ki hanzarta ta da mun kuɗaɗe na zan dawo nan ba da daɗewa ba.
To, Allah ya bani iko. Na ce ba? Baki da ɗan wani abu ne da zan samu in siya ko ka karace mu yi? Ina na gan shi kyauta. Ke ko ƴan samiran nan baki da ita da dish da kwanon hajja mai haƙorin maka baki da shi? Ina da su kyauta kya ganin haka? Kina ganin jarin ma 500 nake nema yanzu na rasa? Allah ya yi miki talaucin nan da yake damun ki. Amin. To ni dai ki tana da min da kuɗi na zan zo in karɓa. Yanzu zan je gidan yaran na 'yan gudun hijira. Saboda haka yau gaba ɗaya na wallahi a ɓace yake. To shi kenan Allah ya bani iko. Sai na dawo. To, tana da mun fa. Allah huta gajiya. Tukur communication. Ajiya kyauta dillaliya. Ya kasuwar? Wallahi alhamdulillah ya gari. Wallahi lafiya kalau. Masha Allah. Wannan fa menene? Allah waya na kawo maka siya. Gaskiya ba zan sai wayan nan take ba. Saboda waccan wayar ma da kika kawo min kwanakin baya, asara ta zame min gaskiya. Dan haka ga wayarki. Asara kuma? Wace irin asara? Kwarai kuwa, asara. Saboda wayar sata ce. Ba dan Allah ya kiyaye ba, muna mutunci da mai wayan nan da sai kes din ya kai mu ga police station. Haba tukur shekara da shekaru muna wannan harkar ba a taba samun matsala ba sai yanzu ne zaka ce ma an samu matsala kai dai kawai ka ce ba za ka siya ba. Gaskiya ni ba zan siya ki ba dan haka ki dauka ki kawai duk wanda zai siya ya je siya amma ni ba zan siya ba gaskiya. Bismina. San da zuwa. Abi. Ta ce ka ƙarasu kenan. Na ƙarasu to ba dole in zo ba. Kai da kace in zo za mu tattauna akwai wata muhimmiyar magana da dami. Gaskiya to dama ba wani abu ne babba. Ka gane? A game da maganar kungiya ne. Na kuma yi design din irin abubuwan da zamu fara. Hakan yana da kyau fa. Amma kana ganin ba mi garaje ba kuwa? A'a ba wani garaje kuma. Ba wani garaje. Ai ka san da zafi hakan da ki karfi ayi. Haka ne ba mutumina. Wannan yana da kyau. Wallahi. Ai abun duba a nan shine ka san ba wani kuɗi da yawa muka tara ba fa. To kai banda abunka kai baka bari ka ji ma menene ba amma ka fara korafi akai. Haka ne fa. To ka gane to ba wani abu ne project muka dauko babba ba ka gane kawai dai muna so mu yi wa almajiran malam na ta'ala makewayi ne. To an zo wajen ana faɗa maka dama an kajirin wannan maganar gizo ba ta wuce ta koki. Ai na gama harkar kuɗi ce harkar kuɗi kuma yanzu ba mu da kuɗi da yawa. Kaga ba wani abu ne mai yawa da zamu kashe fa. Zamu nemo kawai katakwaye ne da kwanuka. Ka gane sai kuma yashi da siminti da za mu yi amfani da shi wajen daɓe to za mu yi musu a wato wajen wanka guda ɗaya sai kuma wajen tsuguno guda ɗaya. To ai babu laifi hakan yayi wannan idea ta yi kyau amma fa hai ina na kan bakana mutumina hai wannan abubuwan ina na kan bakana ka cewa wai na abubuwan da su kai kaji ya Dr. Faruk ai ba wani abu mai yawa za mu kashe ba ka gane wa ga maka za mu ji mu bawa da aikin wa wani katin construction company ne. Haka ne fa mutumina. To, shikenan ba wani abu Allah ya taimaka. Salamu alaikum. Ina sa'atin take ne? Wa alaikum salam. An cike wata menene? Kamar yadda na gaya miki cewa baya ta haihu to bayan ta haihu. Kaf abin da kika gaya min na kwashe na gaya Madam Gloria. Saboda haka ta ce sam bata yadda ba kuma za ta lamunta ba. Saboda haka ta ce tattara mata kudadenta ki biya ta. Amma an cike wata na faɗa miki dalili na. Yar uwa ta ce ba ta da lafiya ta za in tafi in batta. Wannan kuma ke ta shafa ke kaɗai ta shafa. Abinda na sani shine ki tattara mata kudadenta ki biya ta. A wuce gurin in ko ba haka ba wallahi tallahi Sa'adatu duka abin da ya biyo baya ke kika sai kika biya. To kaga dai a takaice ina ga kuɗin da muke da shi a asusu ya isa mu sai katakwaye mu sai kwanuka mu sai yashi da siminti ka gane wanda za mu yi amfani da shi sannan kuma ina ganin don mu rage kanmu cost sai mu shiga cikin ma'aikatan waye da mu. Ƙwarai kuwa wannan haka ne. Maganar kuma banɗaki ka gane za mu nemo mai yin haƙo ne kawai idan ya gama a biya shi. Shi kuma slab idan mun tashi zan shige gaba ka gane mu je mu local government a nema mana
wato bangaren community kenan sai a nema sai a ba mu shi mai amfani da shi. Kaga ina ganin za mu samu sauki haka. Haka ne, wannan shawara hakika ta yi. Kaga ta hakan ne za a sauƙaƙa wasu yaran ba sai sun je bola ko kotarci don biyan bukatunsu ba. To kama ga abubuwan da muka wannan, to wannan shine yadda za mu gudanar da aiki. Amma na ga kamar baka karasa ba ko? Ban kammala ba gaskiya. Amma idan na karasa to zan kai isko sai a zauna sai a duba idan da wasu shawarin da za a bayar. Ka gane ai sai a dora akan abin da nayi ko ba ka bane sai a gyara. Hakan yayi kyau. Don haka ma ka kwara mu fara wani abu. Dan in muka fara haka wataƙila zai iya jawo hankalin matasa da mutanen unguwa su shigo cikin kungiya ko kuma su taimaka. To bari idan mun tashi daga nan zan rubuta takarda da kiran taro. Kaji ka kai da kake likita to dai shikenan idan ka tashi sa ranar dai sai ka kula ka samu ranar da kake da na duty haka ko kuma ranar da kana ba wani abu. Assalamu alaikum. Alawiya? Gimbiya? Gimbiya? Alawiya? Mata da kake ganin su, wallahi malam yadda daɗi baya zaunar da su, haka wahala ba ta korar su. A nan garin akwai wata mata da zan ce ina santa ta tsaya tana min wani feleke tana min yawo da hankali. Ni ba soyayya ce a gabana ba. A sati mai zuwa cikin shirin Dadin Kowa Sabon Salo. Tunda ma abin naku rashin mutunci ne, wallahi zan ɗauki matakin da ya dace. Na ce zan ɗauki matakin da ya dace tunda abin rashin mutunci. Ke? Ya aka kika cika ta ruwan kyanki haka? Ha? To me? Ke? Saboda baki da mutunci momin ke ga yawa haka? Ta! Na menene? Dadin Kowa Sabon Salo.